Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. A yau zamu nuna muku yadda za ku yi verification din account ɗinku na Pi Network bayan kun kammala register, kamar yadda muka nuna muku a wancan bidiyon namu na baya complete yadda ake register. To farko bayan ka shiga account ɗinka na Pi Network kamar haka, abinda ake bukatan kai na farko shine abinda zamu nuna muku a yanzu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi. Mu shiga cikin bidiyon. Abinda ake bukatan ka yi na farko bayan ka shiga account ɗinka na Pi Network ya bude kamar haka, shine ka duba daga sama zaka ga wasu tsaga guda uku ga su nan bangaren hannunka na hagu, daga sama ga su nan sai ka taba su kamar haka yadda kuwa ga na taba. To idan ya bude kamar haka, abinda ake bukatan ka taba yanzu shine profile. Sai ka taba profile ɗinka ga yana a ƙarshen ƙasa. Bayan kun taba profile ya bude kamar haka, sai ku ja shi sama. Idan ka duba zaka ga wannan verify din na farko, zaka ga sun ce baka verification na phone number ka baka yi. Idan ka duba nan kuma na ƙasa zaka ga sun ce baka yi na Facebook ba da na email su ma ka yi. Verification na email ake farawa, kuma shi za mu fara. Zaka taba shi kamar haka, sai ka taba nan ka shigar da email ɗinka. Bayan kun shigar da email ɗinku kamar haka, sai ka ƙara taɓa verify ɗin nan na ƙasa. Shi kenan za su tura ma saƙo ta email ɗinka da ka saka, sai ka je ka shiga email ɗinka ka duba saƙon da suka tura ma kamar haka. Bayan kun shiga Gmail ɗinku kamar haka, abinda za ku yi shine ku taɓa waɗannan tsakan guda uku su ma, sai ku zo daga nan ƙasa sai ku taɓa spam. Bayan kun taɓa ga nan za ku ga Pi Network, sai ku shige shi haka kamar yadda kuka ga na shiga. Bayan kun shige shi kamar haka, sai ku zo nan ga inda kuka ga a rubuta click here, shi za ka taba, sai ka taba kanshi kamar haka. Shikenan ka kammala verification na email. Saura na number wayanka, sai ka sake komawa account ɗinka na Pi Network ka yi verification na number wayarka. Ka lura da kyau, nan za ka sake komawa ka shiga kamar yadda ka shiga a lokacin da za ka yi na email, amma wannan karan nan saman za ka taba saboda shi ne na lambar waya. Bayan ya bude kamar haka, sai ka taba start din nan. Bayan ya bude sai ka taba wannan open SMS, sai ka sake taba wannan. Ka lura da kyau, za su turo ma nambobi kwara 4, za su ce ka tura musu kuma waɗannan nambobin ta wannan namban da suka turo maka. To ka tabbatar cewa kafin ka yi wannan verification ɗin na number, ya zama layin wayar da ka saka a lokacin da za ka yi register shine a wayar, sai ka tura musu kamar haka. Shikenan ka kammala verification na email da number wayar ka. Idan ka koma ka duba kamar haka, za ka ga gayi nan duka sun sama good. Wannan shine a takaice yadda ake verification na Pi Network. Saboda bidiyon kai ya tsawo, zamu dakata anan. Ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake yin KYC na Pi Network. Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.